danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Tare da ni Rabi'at Kabirranka, idan dai ba ku manta ba a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda duk wata ɗawainiyar gidan da sauran hidindimin yan uwanta ya rataya a wuyanta na ƴar ƙanƙanuwar yarinya da shekarunta ba su wani ja ba amma kuma ta riski kanta cikin matsalolin rayuwa. Dan ma dai yarinya ce mai haƙuri, juriya da mai da lamuranta zuwa ga Allah, don haka nema da wuya ka ga damuwarta. Abin da ko ya kai ta ga zubar da hawaye lalle abin babba ne. Akan hanyar ta dawowa daga makaranta da yake gwaggo Habiba take kula da al'amuran inna har zuwa lokacin da za su dawo daga makaranta, daga nan ne takan koma gida domin kula da al'amuran yau da kullum. A cikin kuma littafin nan ne na rayuwar mu a yau wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Garin ya turnike, ya yi duhu, alamun ruwa yana iya saukowa daga kowane lokaci. Hada-hadar al'umma ta yawaita domin samun tsira daga saukar ruwan da yake shirin zubowa a kowane lokaci. A lokacin da ruwan ke dan zuba kaɗan-kaɗan wato yayyafi, a lokacin ne al'amura suka shuɗe. Motoci sun takaita, kowace ta zo a cike take. Idan ka cire 'yan tsiraran mashina a caɓa daga kan shinge, jefi-jefi ba ɗabi'ar ta bace ba hawa a caɓa. Ta kuma rasa motar da za ta ƙarasa da ita gida. Tsaye take gefen titi, ruwan da ke zuba har ya soma jiƙa wani sassa na jikinta. Dan ma yalwataccen hijabi ne a jikinta. Wata haɗaɗɗiyar mota ƙirar jib ta tsaya a gabanta. Bata damu ba, ta ci gaba da waigen titi. Gimbiya Safiya, yau dai mai ɗaurowa ta ɗauro, wai an ɗaura mai ɗaurewa. Kya shigo irin ƙarasa da ke gida ko? Bata tanka mashi ba. Naci damben kuturu, ko kuturun ma ya bar shi akan naci. Ruwan yana daɗa yawaita, ba ta da niyyar ko duban shi fitowa ya buɗe murfin motar. Maza shigo ko kuwa in tura ki da ƙarfin tuwona. Hararar shi tai. Ba ɗabi'a ta bace ba wulakanta bil'adama, amma kai kam ya zame min dole in taka in bi ta kanka, don in nuna maka cewa kai ba kowan komai bane ba a gare ni. Ya ji ciwon kalaman nata amma sai ya daure. Yarinya za ta raina kanta. Ya shiga kissima hakan a zuciyarsa ba tare da ya nuna mata wata damuwa ba. Ya ce, na ji dai koma menene ni dai ki shigo in kai ki, ba ni fatan ruwa ya taɓa lafiyar bebi na. Ba zato kawai sai ji ta yi ya ja dantsanta da nufin ya shigar da ita motar da ƙarfin tuwon da ya ce. Ita kanta ba ta sanya aka yi ba, ta riski yatsun hannunta ne cikin tsakiyar kumatunsa. Ji kake ku. Nadama ta bayyana ƙarara a idanunta a lokacin da ta fuskanci hukuncin da ta zartar. Tafiya ta ci gaba da yi gefen titi, gabanta ya sha. Ya tsaya, ya kalle ta sama da ƙasa, rai ɓaci. Ya ja gefen hijabinta. Ko ta wani hali ne, ko ana ha maza ha mata ne, sai na mallake ki. Ko da na sa'a ɗaya ne, ni Abdulnasir. Ya nuna tsakiyar ƙirjinsa da manunin yatsunsa. Hankalinsa a tashe ya taho gare ta, cikin hanzari ta iso. Ina me kike yi ne? Bata iya ko motsa gabar ba, illa isharar da take mata. Farau-farau. Tsukanken koko inna ta faɗi a lokacin da take tsiyayawa cikin matsakaicin tambulan. Hannu ta sa ta tallafo ta, tana bata a baki har sai da ta wadata cikin ta da dabara. Ta mai da ita makwancinta, sannan inna hawaye ya sake zubo mata. Cikin hanzari ta daɗa dubanta. Jikin ne ko? Ubangiji ya kawo afuwa inna. Komai na Allah ne, ki bar kuka inna. Hawaye ne da yake ci gaba da zuba. Tabbatar akwai matsala jikin Nana yi la'asar. A lokacin da take sauraron innata cikin sarƙewar magana da yake sautin maganar ma ba ta fita. Na sani wa'adina kusa cika Safiya, sanin gaiba sai Allah. Ina ji a jikina wa'adin da Allah ya ɗibar min ya kusa kammala. Ba wannan nake ji ba, domin ina kyautata zato tsakanina ga Ubangijina, ina kuma fatan ya shigar da mu jannatul firdausi don rahamarsa ba don ayyukanmu ba. Damuwa ta zan tafi in bar ku babu uwa, babu uba, zan tafi in bar ku cikin maraici. Nana, na ɗanɗani rayuwar maraici, shi yasa nake tausaya muku. To amma ya zamu yi da abin da Allah ya riga ya shirya mamu. A nan ne ta datse ta cikin ƙarfin gwiwa ta ce, duk rayuwar a hannun Allah take inna, idan ya so sai ya tashi kafaɗinki. Domin cuta ba mutuwa bace ba, ki bar damun zuciyarki inna. Idan kuma Allah ya so sai ya raya mu cikin managantarciyar rayuwa. Ko da babu tallafin kowa ne, duba rayuwar annabawan Allah. Annabi Musa, Yusufa akwai darasi a cikinta. Haka ne Safiya, na kuma san da hakan.
ta ɗan ja numfashi. Idan wa'adi ya zo babu tsimi babu dabara, roƙo na a gare ki aiki da umarnin Allah, ki riƙi yan uwanki. Nasiha ta ƙarshe a gare ki riƙi Mustapha uwa uba miji a gare ki, domin ya cancanci hakan. Bani da bakin da zan gode masa, sai dai addu'a da fatan alkhairi. Komin daren daɗewa Mustapha zai kasance abin alfanu ga al'ummarsa. Inna ki bar wannan batu haka, ko da babu ƙaunar Mustapha a tare da ni, ya zame min dole in bi umarninku. Da wannan buri fa mahaifina ya mutu. Cikin sarƙewar magana ta shiga saka mata albarka. Abin da nake so yanzu nan maza ki je ki kira min yan uwana, ko da kuwa babban yayanmu ne Alhaji Almu, domin ban kwana da neman afuwarsu. Maza Safiya ki je ki kirawo man su. Idanuwa na yana kwaɗaituwa da saduwa da jinin jikina, dole ne ta bi umarnin mahaifiyarta. Banda haka ta gama fidda rai ga 'yan uwan mahaifanta. A farfajiyar gidan shi ta riske shi, ya sha manyan kaya na yadin farin boyel mai kuɗi da yawa. Kamshin turare ne kawai ke tashi. Gefen shi uwar gida ran gida ce tare da iyalinta. Ita ɗin ma ta ci uban leshi na gani na faɗa, sai yauƙi take. A nurin fuskar sa ya ɓace sa'ilin da ya araba da ita saboda baƙar aƙida. Ya ƙi jinin mahaifiyar yarinyar kamar yadda ya ƙi jinin tsohuwar da ta yi silar zuwan mahaifiyar yarinyar. A ladabce ta tsuguna tana gaishe shi, daga bisani ta gaida mai ɗakinsa, sannan ta isar da saƙon innarta. Cikin ɗaga murya ya ce, ni kam na rasa irin wannan baƙin naci na Halima. Mun yafe, mun sallama ki daga dangi, don menene za a dinga bibiyar mu? Ki shaida mata tsohon da ya haɗa mu ya wuce, na haka komai ya gushe a tsakaninmu, domin wata shari'a sai a lahira. An riga an ƙaƙaba wa tsohonmu, ya muka iya? Irin Halima da zuri'armu da su haihata zaton wanda ya fi haka komai taɓarɓarewar dai dangin mahaifinta takan gwammace ta raba kansu, ko banza sun yadda sun amince nasu ne, illa dai rashin tausayawar da suke gwada musu. Simsim ta fice, babu wani alamun ɓacin rai a tare da ita. Cikin ladabi da biyayya ta yi musu sallama. Ya bi ta da mugun kallo. Da irin wannan ɗabi'ar ne kakarsu ta gama da mahaifinmu, har ma baya ganin mu da gashi sai Safiya da zuri'arta. Wato ainihin sunan kakarsu ne aka sa manana. Hajiya Mero da ke gefe ta bi baki ta taɓe. Ai ka san wasu tsofaffin wawaye ne, sun fi son mata masu halin munafurci. Wai shine ladabi a gurinsu. Kun ga kanku kiyamin laili da kuka yafe ta a dangi. Irin su abin tsoro ne, babu zato babu tsammani za su mamaye duk wani abu da ba kwa tsammani. Jikin na inna Halima yau ya fi na ko da yaushe, ga matsalan lalurar Aisha da ta motsa. Yarinya ta fita kamanninta. Jikin nan nata ya yi fari, ya dashe, tabbatuwar jini ya yi karanci a jikinta. Idanunta sun kafe, ko motsawa ba su yi, kai kamar ma dai ta mutu. Khadija na kuka, Alƙasim na ihu, yayin da Nana sai ambaton Allah take, hawayen ya ƙi fita. Masifar ta yi yawa. A wannan hali Muhammad ya riske su, yayi kanta cikin kiɗima, babu alamun numfashi a tare da ita. Aisha ta mutu, wayyo Allah, ya faɗi cikin kiɗimewa. Nana ta yi kansa tana jijjiga Aisha. A lokacin ne jikin inna ya daɗa rincaɓewa. Numfashi na neman ƙwace mata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ta ambata hakan. Malam Ahmadu na wajen sana'arsa. Nafi'u ya je kirawo shi. Ko kafin ya dawo tuni an nufi inna da Aisha asibiti da taimakon gwaggo Muhammad da Nazifi, yayin da aka bar Habibu tare da su Khadija. Allahumma ajirni fi musibatu aqlimni khairan minha, cewar Malam Ahmad sa'ilin da ya riske su cikin wannan hali. Babbar damuwar shi hatta da abin karin kumallon yau din nan bashin sa ya ci, saboda halin babu. Ko mai ka taba kuɗi ne, hatta da lafiyar sai kana da kuɗi zaka same ta. Neman ɗauki yake daga Ubangiji gami da ambatansa a lokacin da aka miƙo mashi zungureriyar takarda mai ɗauke da abubuwan da za a yi treatment ɗin majinyata cikin gaggawa kuma ake buƙata. A nan damuwarsa ta tsananta. A ina zai samu waɗannan kuɗaɗe haka? Ba wai albashinsa na wannan watan da yake shirin kamawa ba, hatta da albashin wata mai bi masa ya amshe. Duk dai a cikin alfarmar shugabansa na wurin aiki, a cikin aljihun yakan cire ya bashi idan an yi albashi, sai ya zama kuɗinsa. Da nauyi ya fuskance shi da wannan matsalar. Mutumin da baya gajiyawa da yi mashi alheri, baya so ya kasance mai roƙo, har ma ya zubda mutuncinsa a gurin shugabansa. Duk da dai tsauri da galibin ma'aikata suke tsegumi yana da shi kam dai bai gani ba, domin dai yakan daraja shi, ya girmama shi tamkar
ba a ƙasansa yake ba. Nana ta kula da yanayin da Malam Ahmad yake ciki, ta kuma fahimci damuwarsa, damuwarta kenan ita ma mai musun sun waye gari babu shi a hannunsu. Nas ɗin da take kula da su ne ta shiga sababi saboda gajen haƙuri da rashin ganin ƙimar ɗan adam. Tsoho kamar shi a haife ya haifi kamar ta take wahalin rashin ɗa'a. Baba ban ga dalilin da za ku wahalar da kanku wajen kawo majinyata nan asibiti ba. Tunda ko ku kanku ba kwa kishin su, ba kwa ƙaunar rayuwarsu. Mutumin da ke cikin tsaka mai wuya yake buƙatar agajin gaggawa amma kun ki ku taimake shi. Ta kuma canza maganar idan mutum ya san bashi da kuɗin kula da lafiyar marar lafiya bai kamata ya kawo shi asibitin baki ɗayansa ba. Sun koyar da kai kawai har bai san sanda hawaye ya zubo mashi ba. Ran Muhammad idan ya yi dubu ya ɓaci kawai sai ya fice daga waɗe ya ma bar asibitin baki ɗaya cikin dakiya da daurewar zuciya ta dube ta. Duk wanda ya girmama tsofaffin wani nasa ya girmama. Haka idan ka wulakanta su babu wanda ka yi wa wannan kaskancin face tsofaffinka. Ki sani samu da rashi mutuwa da rayuwa duk a hannun Allah suke. Mu 'yan adam ba mu isa yin komai a bisa abin da Allah ya shiryo shi ba. Har kuke jin cewa tamkar rayuwar a hannunku take. A'a, ta girgiza mata kai. Ku kawai wani sababi ne da Allah ya yarje muku ku tallafa wa bayansa. Maimakon hakan kukan kasance cikin yi ma bayansa wulakanci. Rayuwa sannan a hankali take tafiya. Wata rana tana iya yiwuwa komai ya canza. Kaɗan daga hukuncin Ubangiji kenan. Bata ko saurari amsar ta ba ta fuskanci Malam Ahmadu. Baffa kai haƙuri ka dogara ga Allah sai ya isar maka. Ta inda baka zato baka tsammani. Zan wuce gurin 'yan uwan mahaifiyata. Idan sun dubi zumuncin Allah sun taimaka mata, wannan su zai amfana duniya da lahira. Kai tsaye gidan Alhaji Almu babban kawunsu ta nufa yana kuma da samun sagwargwado hali. Sai dai abin da ya gudana tsakaninta da kawunta, kai da ma kaɗin 'yan uwan mahaifiyarta har kwanan gobe ba ta fatan ko cikin mafarki ta tsinkayo sakamakon tozarcin da suka yi mata. Akan idanta aka sheganta mahaifiyarta. Ta nufi dangin mahaifinta kasancewar bata da wanda ya fi su. Duk dai uwar ɗarin ce, domin a tsakanin yayan mahaifinta Alhaji Lawan, kawu Iro da kuma Inna Lami babu wanda ya iya amfana mata da ko sisin kwabo sai kyara da baƙaƙen maganganunsu. A'a, mutanen da ba su iya tallafawa ɗan uwansu ba ma su ne za su iya amfana wa mutumin da ba su da wata alaƙa ta jini a tsakaninsu. Bata tsinkayo hakan ba saboda ɗimautar da ta yi. Tafi take gefen titi, ƙwanyarta san ba ta cikin saiti. Musibar ta yawaita, da wane za ta ji ne, da me za ta ji. Kowa ya gaza tallafa masu. Gurin wa za ta je ya tallafa masu ne alhalin mafi kusanci a gare su sun gaza taimaka masu babu zumuncin Allah kowa ka taɓa kansa ya sani. Rayuwar mu a yau, haka ta koma, sai kana da shi ake yi da kai, ake kuma iya tallafa maka. Saboda tunanin gobe, kai ma ana iya amfanuwa da kai. Jari hujja ta gama kafuwa a wasu zukatan galibin mafi rinjayen al'umma. Da wannan tunanin mota ta ji birki a gabanta, kiris ya rage ta awon gaba da ita. Allah dai ya tsare cikin matsanancin mamaki ya dube ta. Safiya, yaya haka? Ya faɗi cikin sarƙewar murya. Karan farko ta ji tana son bayyana mashi damuwarta, kila ya ceto rayuwar mahaifiyarta da 'yar uwarta. Har yau har kwanan gobe ire-iren kaya da tarin kuɗin da yake turo musu innar ta yi umarni da ko tsinken sakar a taɓa. Wata rana yana iya juyo kan a bashi abin shi, muddin ya gaza samun abin da yake muradi a ranar me za su ce idan har suka taba dukiyarsa. Duk wani sharaɗi da ya gindaya musu dole ne su bi, ciki ko har da iya tashin alƙawalin da ke tsakaninta da Mustapha. Da kuwa mun kasance daga cikin mafiya butulci. Nasihar ina kenan ga Nana ko da yaushe. Wannan nasihar ta yi tasiri a zuciyar Nana don haka ko da wasa bata taba duban dukiyarsa ba balle har ta kwaɗaita a kanta duk da tarin matsalolin da suke ciki. Kuka ta saka a lokacin da ta gama tsinkayo nasihar mahaifiyarta babu yadda za ta yi ne. Inna ki gafarce ni, ta ambata hakan a zuciyarta cikin rawar jiki. Ya fito daga motar. Menene ya faru ne Safiya? Shekar kuka take. Ya matsa da tambaya. Inna za ta mutu Abdul Nasir. Na rasa mai tallafawa rayuwarta. Suna cikin matsala ita da Aisha. Ka dubi girman Allah wanda ya maka baiwa da ni'imominsa ka tallafa mu domin girman zatinsa. Ya ji ajiyar zuciya. Idan dai matsalar kuɗi ce ta gushe, idan dai wannan ce damuwarki ta ƙare, ni mai iya yin komai ne domin ki Safiya. Maza shigo mu je, matsalar taku ta kau da yadda Ubangiji. Wani sanyi ta ji a zuciyarta. Nagode Abdul Nasir. Babu komai Safiya ya faɗi a lokacin da ya buɗe mata gidan baya mai da ƙofar ya rufe shi kuma ya koma mazaunin sa da yake direba ne yake tuƙa shi. Ta aminta da shi kasancewar ko a lokacin da ya fita daga motar a gidan baya yake.
Shigo mu je Safiya, ya faɗi a lokacin da suka iso ɗan kyakkyawan gidan. Kamar shi ba za ta yi tsammanin bai da iyali ba, don haka ta nuna mishi damuwarta. Murmushi yayi, komai zai zo mishi da sauki ba kamar yadda ya zata ba kenan. Ya dan ja murfin kofar fito, babu komai Safiya. Ina da kyakkyawar fahimtar juna tsakanina da iyalina. Kin san an ce namiji mijin mace hudu ne. Bata fahimce shi ba illa dai ta fahimce shi da alkhairi. A daddare dai ta bi bayan sa yayin da ila direban Oga Nasir kana kuma babban dan kazagin Gimbiya Suhaila ya baza idanu. Ya tsane ta tsaf domin kai rahoto ga uwar gijiyarsa. Lalle yau ogansu yayi babban kamu. Ko shi kam ya kyasa. A rayuwarta iya saninta bata ko iya ji ko ganin kyakkyawan ɗakin da aka ƙawata shi da kayan alatu irin wannan ba. Kai ko gidan su babban Sulawar bata ce ya kai wannan ba. Sai dai ko ya gaya mishi girma domin gidan ba wani girma ne da shi ba. Ya fito rike da katon tire mai dauke da kayan marmari nau'i. Ta saurin miƙe a ganin ya fito ya dube ta. Zauna mana Safiya. Tsoron me kike ji haka? Sun koyar da kai tai. Bata dai zauna din ba. Tabbatar maganar bata shige ta ba. Ya sake wata dabarar, kar ki samu damuwa. Matan gidan nake jira su zo ku gaisa. Dan na sanar musu da zuwanki. Ya dube ta har dai yanzu bata saki ranta ba balle ta zauna. Daga nan sai mu wuce asibitin wurin innar ko? A nan ne ta ajiyar zuciya har ma ta samu gefen kujerar ta zauna duk da cewa a ɗarare take. Cikin hikima ya ringa zanta da hira yana yaba natsuwarta tare da bayyana ƙaunar da yake mata. Nana ta shiru zuciyarta da duk ta ƙi saki. Fatan da ya sallame ta tafi domin ceto rayuwar innarta. Ya matsa nesa kaɗan da ita, ya tsiyaya mata lemon haɗakar 'ya'yan itatuwa wato mixed fruit. Ya miƙo mata. Kin kasa sakin jiki da ni Safiya, karɓi ki sha mana. Ya ga hannu da niyyar riko hannunta miƙewa ta cikin yanayin karaya. Idan dai har kayi nufin taimaka min domin zatin Allah, to ka sallame ni idan ko dama ba wannan ne a zuciyarka ba to buɗe min ƙofa domin zatin Allah. Miƙewa ya ɗan yi tattaki zuwa wani ɓangare na ɓangaren ɗakin. Ga mamakinta wata 'yar ƙaramar na'ura ya matsa sai kawai bango ya shiga buɗewa abin kamar siddabaru. Reras a shirye bandir cikin wani kyakkyawan gilashi. Ta tsorata ainin har ma kana iya hango bugawar zuciyarta. Murmushi ya sakar mata ya shiga nuni da yatsunsa. Kin ga nan babu kalar kuɗin da babu. Akwai na Amerika, akwai na Saudi, akwai iri-iri ga sunan ki zaɓi ki darje. Ya rube ta sai wacce kike ra'ayi Safiya zaki ɗauka. Ya ci gaba da dubanta a lokacin da yake taku cikin isa da ƙasaita ya tsaya kyam a gabanta. Muddin dai zaki amsa gayyata ta. Ya cike maganar a nan bata fahimce shi ba jiki na bari ta ce ban gane ba bawan Allah. Murmushi ya saki ya daɗa matsowa kusa da ita taki ɗaya ya rage a tsakaninsu. Ya kashe mata idanun nan nasa mai sace zukatan yaran jama'a da kuma yaudararrun kalaman nan nasa ya shiga ambata mata. Ina son ki Safiya, ina ƙaunar ki har ban san inda zan kwatanta miki ba. Mafarki na a koda yaushe in mallake ki na ji ki a sassan jikina. Ranan kan babu wani namijin da ya fi ni sa'a. A nan ne ta miƙe cikin kiɗima jikinta banda kakkarwa babu abin da yake yi. Ai ban san nufin ka a kaina kenan ba. To ko da duniyar nan zaka bani, burinka ba zai taɓa tabbata a gare ni ba. Domin ko da talauci zai karni ba zan saba wa Allah ba. Muddin ko kake ta alfarman nan zan haɗa ka da Allah. Babu wani alamun damuwa a tare da shi. Ya yi murmushin da ya saba yi ne. Sai dai kuma wannan karan mai kunshe da tarin ma'anoni ne. Ko da nake yawon bariki bani iya yi wa mace dole sai fa akan ra'ayinta. Wannan tsari na ne. Don haka kwantar da hankalinki babu abin da zai gudana a tsakanin mu sai akan yaddarki. Zaɓin dai shine rayuwar innaki ko kuwa akasin haka. Ya koma kan kujera ya zauna gami da ƙoƙarin kai bayan shi ya aje. Zaɓi ya rage gare ki Safiya, ke nake saurare don ina da tarin ayyuka. Ya sa yarinya cikin tsaka mai wuya, ya sa ta cikin kiɗima. Ƙwanyarta ta ɗau caji. Ta kauce wa umarninsa wanda hakan na nufin salwantar rayuwar innarta da 'yar uwarta. A zuciyarta ta ba da dam. Matsanancin tsoro ya buge ta. Hawaye ne kawai ke zubo mata a lokacin da ta tunano tsagwaron wahalar rayuwa da faɗi tashin da inna ta sha a kansu, amma kuma a yau ita take wasa da rayuwarta. Take ta yanke hukunci ta dubi Nasir gami da kau da kai. Na amince da zaɓin ka domin ceto rayuwar innata. Babu yadda na iya tun da rayuwar mu a yau haka ta koma. Komai ba a yin sa domin Allah, sai domin wata biyan bukata ta daban. Miƙewa ya cikin salonsa na yaudararrun mazaje yana kashe ido gami da lullumshe su duk dan ya
daɗa jan ra'ayinta. Ba haka bane Safiya, ni mai iya yin komai ne domin ki, illa iyaka kin gaza fahimtar ƙaunar da nake miki, amma a yau din nan zaki gaskata matsananciyar ƙaunar da nake miki, wanda nake fatan rayuwar mu a yau da gobe ta ɗore a haka. Kau da kai tai lokacin da ya ƙoƙarin ci gaba da yi mata magana. Duk wani hali da bawa ya riski kansa, ya yi ƙoƙarin mayar da lamuransa ga Ubangiji, kada ya bari zuciya da ɗan kazaginta wato shaiɗan su ruɗe shi har ya kai ga saɓawa mahaliccinsa. Haƙuri, juriya, gami da tawakkali shi zai zame maka jagora. Kada gajen haƙuri da ƙin amsar ƙaddarar Ubangiji ya kai ka ga tafka babban kuskuren da zaka saɓawa mahaliccinka. Nasihar mahaifinta kenan a koda yaushe har zuwa lokacin da take shirin bankwana da duniya. Wani ƙarfin imani ya zo mata sa'ilin da ta tuno da kalaman mahaifinta, take ta fara istighfari domin neman gafarar Ubangiji cikin matsanancin sauri. Ta kauce daga wabtar da ya kamata, shi ma cikin sauri ya dube ta. Menene Safiya? Ina tsoron saɓawa mahaliccina, ina tsoron fuskantar shi da wannan mummunan aikin. Hakika ina neman gafararsa, ko mai ka gani a ƙarƙashin ikon Allah yake. Idan ya so ya nufa sai ya tashi inna ba tare da tallafi da taimakon kowa ba. Idan kuwa daman wa'adin ta yayi, to fa sai haƙuri. Buɗe min ƙofa Abdulnasir, na haƙura da tallafinka. Duban ta ya cikin mutuwar jiki yana da kyau a duk lokacin da ɗan adam zai yanke hukunci ya tsinkayen abin da zai je ya dawo. Kin gwammace rasa innarki a maimakon ki bani abin da bai taka kara ya karya ba, abin da babu wanda zai san me ya shiga tsakanin mu. Allah fa, ai shi ya sani, shi kuma nake tsoron saba mawa. Ba wani bawa mai numfashi ba, buɗe min saboda Allah da na haɗa ka da shi. Baki ya taɓe gami da motsa kafaɗinsa. Okay, ba matsala. Ai dama na gaya miki bana yi wa mace dole sai akan ra'ayinta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da atika birnin kaki maku fatan alkhairi.